bauta to zaka tsira hal ta'lamu lahu samiyya Allah yace shin ko ka san tafara ga Allah Allah ba shi da tafara saboda haka ba wanda ya dace abota masa shi Allah wato hakuri malamai sun ce ba iri dai bane hakuri yana da nau'uka wanda sun kai kashi biyar amma ba zan yi magana akai ba illa dai mu sani wannan hakuri da Allah ke magana akai anan hakurin wajibi ne duk inda kaji Allah ya ce kayi wani abu ya maka umarni sai ya ce kayi hakuri to wannan hakurin wajibi ne saboda haka idan aka ce kayi sallah hakurin ayi sallah din shi wannan hakurin wajibi ne ai sai kayi hakuri zaka yi sallah sai kayi hakuri zaka yi sallah kuma hakurin yana zuwa akan matakai guda uku yana da rassa guda uku malamin sunna suka ce wannan yazo cikin wato littafin Salimul Hilali wanda ya rubuta musamman akan hakuri sunan littafin As-Sabrul Jamil sunan littafin kenan shafi na 27 har zuwa da 9 yana magana akan nau'ukan hakuri yace hakuri na farko na wajibi shine hakurin da aka ce ka bauta ma Allah shi wannan hakurin da za ka yi ta bautan Allah dole ne ba sai ka ga dama ba don haka yasa Allah yace fa'budhu wasbir li'ibadatihi ka bauta mar kai hakuri ta wajen bautarsa kuma a suratul Taha yace wa amur ahlaka bis salati wasbir 'alayha kai umurni ga iyalanka su yi sallah kuma kai hakuri akai wannan hakurin dole ne yana da matakai guda uku na farko hakuri kafin kai sallah dan kafin kai sallah sai kai hakuri dole sai kai hakuri ta wajen kulla niyya ta wajen ikhlasi wannan dole ne idan ba a same su ba yani wa tabarru min shawa'ibir riya kafin kai sallah da zama ka shirya babu riya sallah za ka yi domin Allah kuma za ka jure ma sanyi da ake ko zafi da ake ko nisar masallaci ko duhu ko rashin wuta da sauransu duk za ka jure ka tashi sai ka yi sallah saboda mutum za ka samu ya rabe da wani dalili mara ƙarfi ai masallacin ya yi nisa da wurin mu shi yasa ni dole yi sallah a gida don kar in je wani ya buge ni bayan Allah yana kallonka kuma Allah za ka je bauta idan Allah za ka bautawa idan da gaske ne to Allah zai sama maka mafita zamanin sayyidina Umar wani makaho ya zo ya samu sayyidina Umar wallahi ni masallacin da nisa kuma gashi man da jagora Umar ya ce ai an gama aikin jagora namu ne yace ku nema mar wanda zai sama zai rika kai shi masallaci sallar asuba da asuba makahon fa a nema masa wanda zai rika kai shi masallaci kuma ana biyan wannan wato albashi a duk wata sayyidina Umar makaho saboda wai bai da jagora zuwa masallaci bare mai gani malamai sun ce hakuri na farko akan ibada kafin kai ibadan ne saboda haka yasa Allah ke farawa da hakurin kafin ibada kamar misali a suratul Hud illal ladina sabaru wa amilus salihati ulaika lahum maghfiratun wa ajrun karim wa ajrun kabir wadanda suka yi hakuri suka yi ayyuka ingantattu wadanda suna da wata gafara suna da wani lada mai girma kaga Allah ya gabatar da hakuri akan aiki saboda in baka yi hakuri ba aikin ba zai yi ba illal ladina sabaru wa amilu sai kai hakuri mutum yana jin dadin bacci sai ya hakuri ya tashi kafin ya yi sallah ana sanyi sai kai hakuri ka dumama ruwa kai wanka kafin kai sallah hakurin nan da za ka yi kafin sallah wajibi ne sannan na biyu ka yi hakuri lokacin da ake sallah don ba mamaki a unguwarku ka haɗu da wani limami mai dogon karatu idan an zo sallar asuba sai ya sauke sura da ta kai aya 100 to wannan hakurin shi ma me ya matsayinsa wajibi ne saboda shi ma yana cikin jarabawar da Allah yake maka ka yi hakuri ta wajen ibada din ka cire kasala lokacin da kake gudanar da ibada kayi ibadar ala akmali wajhi wanda Allah ya faɗa a suratul ankabut walladina amanu wa amilus salihati lanubawwi'annahum minal jannati ghurafan tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha ni'ma ajrul alimin sai Allah yace alladina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalu wanda duk yayi hakuri ya dogara ga Allah to an gama saboda haka halin ibada sai an yi hakuri kuma a bar al'amari ga Allah sannan as-sabr ba'da al-amal bayan ka gama aikin nan ma hakuri na uku ya zama dole yaya hakurin yake har ka yadda duk tsawon tarihi ka bata wannan aikin idan har ka ci ka cika baki da wannan aikin to Allah zai bata
ta ai da lokacin muna guruci ai duk sallar asuba ba ta wuce ni na shekara kaza ko ake ya baci ba don Allah kai ba ya kuma yanzu kake hirarsa wanda shi ake cewa as-sabru ba'da al-amal fala yanzuru li nafsihi bi ayni al-ujub kar ka yadda ka rika kallanka kana cika baki kai wani abu to wani hakurin ma baka yi ba saboda haka aikin ka sai ya baci Allah ka tare mu Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana magani game da ibada idan muna so mu tsira idan muna so mu